الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله رحمك الله رحمك الله ارحمني عفوك ارحمني لا إله دق إنك أنت العزيز الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani ne cewa a cikin shirinmu da ya gabata, musamman shirinmu na farko mun yi muku bayani akan mutuwa da abin da yake biyowa bayan mutuwa na azaban kabari da kuma wato wahalhalun da kan iya samun ɗan adam musamman wanda ya kasance butulu game da Ubangijinsa a lokacin mutuwansa. A cikin wannan shiri shi ma har wa yau za mu yi muku bayani akan falalar Allah maɗaukakin sarki da kuma rahamarsa wadda ta kasance ta yawaita akan uƙubarsa saboda yawan tausayi da jin ƙai na Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka insha Allahu wannan kissa da za mu yi bayani a kanta za ta yi tsokaci ne akan rayuwar wani saurayi matashi mai suna Hassan. Hassan dai talaki ne da ya rayu akan saɓon Allah da kuma wato miyagun ayyuka. Baya da wani aiki illa sauraren kiɗe-kiɗe, waƙe-waƙe na music da kuma bugun kwas. Wato sauraren music alhali wato sauraren music ya kasance ɗaya daga cikin ababen da ke ƙara ma mutum munafuci a zuciya. Sannan kuma yana kange mutum daga da'a ga Allah. Bayan wannan kuma mun san da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mu ranar kiyama masu sauraren waka Allah maɗaukakin sarki zai azabtar da su da wata narkarkiyar dalma wacce za a zuba musu a kunnuwa. Shi dai Hassan ɗin nan da kuke gani wato gabaki ɗayansa ya kasance baya da wani aiki sai sauraren kiɗa kamar yadda muka bayyana muku. A kowane lokaci yakan gayyato abokanansa a zo a riƙa buga kwas, ana sauraron music, ana kallon filmomi irin na batsa na lalaci, a manta da sallah, a shagalta akan waɗannan ayyuka ba tare da an tuna da a tashi a yi addinin Allah ba. Za ka same su ko da wani lokaci suna lakace-lakacen salula, suna kallon irin wato filmomin batsan da ke ciki da kuma yin wasannin da ke cikinsa. Suna kallon filmomin da turawa ke ɓata tarbiyyar yara da su da kuma irin yadda ake nuna musu yadda mata ke kwanciya da maza da yadda mazan ma ke neman mata kamar abin da ake ce ma luwa'i kenan. Wannan abun kuma ya yi muni. Ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'anallahu nazira wal manzura ilai. Allah maɗaukakin sarki ya tsine ma dukkanin mai kallon al'arawar wani da kuma wanda ya saki al'auransa don ai kallon. Waɗannan duk ababe gabaki ɗayansu haramun ne, kuma su ne suka hana wa Hassan da abokanansa su samu su tsaye da addininsu ko su tsaye da sallah kamar yadda ake yi a musulunci. Kamar dai yadda muke da ire-iren irin waɗannan samare musamman a nan ƙasashenmu na Hausa, inda za ka samu matasa ba su da wani aikin yi sai kwas safiya da marice ko kuma kallon wato shilma na batsa da sauraren music iri-iri da kuma raye-raye musamman a cikin dare su hana ma kansu bacci kuma su hana ma makwabta. A nan ma kuna ganin irin yadda Hassan da kuma abokanansa suke aikata irin wannan wato ragaita kamar yadda matasanmu suke yi. Mahaifin Hassan ya taso abin ya ishe shi, kullum baya bacci, ya zo ya iske su a wannan lokaci yana ta kiran Hassan, alhali suna ta daren kwas sun tada music gwararam basa jinsa. Hassan ma ya sa wato wani ƙananan ƙofar da ake sawa a kunne da ake ce ma ekutar, yana sauraren kiɗansa kuma yana bugan kwas. Uban yana ta kira Hassan Hassan Hassan, alhali shi ko baya jinsa, sai da wani ɗai daga cikin abokanansa da ke zamme ya yi masa isharar cewa mahaifinsa yana kiransa, sai ya juyo ya duba sai ya ga mahaifinsa.
uban nasa sai ya tambaye shi ko kayi sallah ne Hassan, duk da cewa mahaifin na Hassan wato ya san cewa Hassan din baya ga sallah a wannan lokaci. Daga nan sai ya ce da abokanan Hassan din, ku tashi ku je ku yi sallah. Da kunya ta kama su sai suka tashi ga baki ɗaya suka fita, amma shi Hassan wato kawai sai girman kai ɗaya ya kama shi. Sai mahaifin nasa ya sake umurtansa, ya Hassan ka tashi ka yi sallah, amma Hassan ɗin dan taurin kai kawai ya ƙi kula baban nasa. Sai da baban nasa ma da kansa ya je ya kashe talabijin ɗin da suka kunna. Wannan rashin biyayya ga uwaye da kuma wato ake gani musamman ga matasa, kamar yadda Hassan ɗin ke yi a yanzu, wani sakamako ne na sauraron waƙe-waƙe da kiɗa na batsa da kuma wasanni da wato bin miyagun abokansu. Ku duba ku ga wai Hassan ɗin da ake ce ma ya tashi ya yi sallah, ba abin da ya kawai illa sake zama da ya yi ya ci gaba da sauraron waƙarsa. Mun san ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ridallahi fi ridal walidaini wa sakhatullahi fi sakhatul walidaini. Ma'anar wannan shine cewa yardar Allah a kowane lokaci tana tare da yardar mahaifa, fushinsa kuma yana tare da fushinsu. A cikin wannan hali ne kuma Hassan yake ci gaba da sauraron waƙe-waƙen nasa na music. Idan wannan kaset ta ƙare sai ya juya ya koma ga wannan. Tsawon lokacin rayuwarsa Hassan ya jima yana wannan saƙon Allah, duk da cewa baban nasa musulmi ne na kirki na gari mai ƙoƙarin karatun Ƙur'ani da sallah. A koda wani lokaci mahaifin na Hassan yana ta roƙon Allah ya shiryar masa da ɗansa, cewa da shi Hassan ɗin. Kun ga irin halayen kirki da ake so ga mahaifa, kada ku dinga tsine ma 'ya'yanku don sun ƙi wato yi muku bayayya. A'a, ku roƙi Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su, shine mafi alkhairi a kanku da su gabaki ɗaya. Don ko takan yiwu ku tsine ma 'ya'yanku sai Allah maɗaukakin sarki ya karɓi wannan tsinuwar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar mahaifa zuwa ga ɗansu wato ko ta ƙwarai ko lala a wurin Allah karɓaɓɓiya ce. Saboda haka a kiyaye, kada a riƙa yin miyagun addu'o'i zuwa ga 'ya'ya. Kun ga anan shi mahaifin Hassan addu'ar da yake yi ko da wani lokaci na cewa Allah ya shiryar masa da ɗansa, to Allah ya karɓi wannan addu'ar, sai ya shiryar da Hassan ɗin a cikin wani mafarki da ya tusa masa. Mun san ko cewa mafarki wato iri-iri ne, kamar har iri uku. Akwai mafarki wanda ke zowa daga shaidan, akwai kuma mafarki wanda ake kira wato hadisun nafs, kamar wanda mutum yake yi mafarki ne na abin da ke cikin ransa kawai. Akwai kuma wato mafarki kala na uku wanda ke zawa daga Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisai masu yawa. A nan Hassan ya samu shiriya daga Allah maɗaukakin sarki a cikin mafarki da kuma ababen da Allah ya nuna masa tun a nan duniya na bala'in wato wahalar mutuwa da azabar kabari wacce ke shafuwar masu saɓon Allah, kuma musamman waɗanda suka kasance ba su tsaye da sallah, da kuma abinda zai iya biyo bayan duka wannan gabaki ɗaya. Hassan a cikin wannan mafarki nasa Allah ya nuna masa, kamar yadda za ku gani yanzu a cikin wannan shiri. Hassan dai yana kan sauraron music ɗin nasa sai kuma bacci ya ɗauke sa. Kun san ko cewa a cikin wannan mummunan hali da Hassan yake, da a ce wato mutuwa ta zo masa bai yi sallar asuba ba balle ta azhar ko kuma la'asar, kai sallolin gudan ini ba ɗaya wanda ya yi, to da ya fada cikin wata irin hallaka. To amma kamar yadda kuke gani, bayan baccin ya ɗauke sa sosai sai ga mala'ikin mutuwa ya zo masa. حسن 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 قل يتوفاكم ملك
الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ƙul ka ce da su ya manzon Allah, mala'ikar mutuwa da aka wakiltawa kowane ɗan adam za ya zo ya ɗau rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya, wato ɗaya bayan ɗaya, kuma a wurin Ubangijinsu ne gabaki ɗayansu matattaransu take. Yanzu kam anan bayan Hassan ya zabura sai gashi ya yi ido da ido da mutuwa, nan take sai ya ɗora tunanin ayyukan da ya yi na sharri a lokacin rayuwarsa ta duniya. Wani lokaci ya mari mahaifinsa, wani lokaci ya mari wani ƙaramin yaro, wani lokacin kuma yana ɗaukan abokanai a ta yi wasanni na boîte de nuit da kuma shan taba. Yanzu sai mala'ikan mutuwa ya ce da shi, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un fa idha jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. ai kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, sannan kuma za a tattara ku ne ga baki ɗaya a wurin Allah maɗaukakin sarki. A duk lokacin da ajalin mutane ya cika, to Allah baya jinkirta shi kuma baya gaggauta masu shi. A daidai wannan lokaci Hassan yana ganin cewa da dai ya samu dawowa a duniya, to da ya aikata alkhairi a sauran rayuwarsa. Sai mala'ikin mutuwa ya ce da shi kuma, kalla إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. sai mala'ikin mutuwa ya ce da shi, kalla, ai da dai rayuwa ta riga ta kawo ga makwarkwara, za ka ji ana neman mai addu'a ko wani mai magani ko likita, alhali shi wanda ke kwance ya tabbata cewa lokacin komawarsa ga Ubangiji ta zo. A nan sai guwai su haɗe da guwai, ba gudu ba tsira, a wannan rana makomarsa tana wurin Ubangijinsa. Hassan a wannan hali ya shiga cikin halin mutuwa mai tsanani, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa masu saɓon Allah za su haɗu da bala'in zafin mutuwa. Sai kuma mala'ikin mutuwa ya ce masa, وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ai bala'in juyayin mutuwa ya zo da gaske, wannan ko shine abin da kake gudu. A duk lokacin da mala'ikun mutuwa suka je makafirai, sai kuma su ce da su, أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. sai mala'ikun mutuwa su ce masu, ku fiddo rayukanku da kanku, yau ne za mu azabtar da ku azabar walaƙaici a dalilin girman kan da kuka nuna a duniya da abin da kuka faɗa na ƙarya ga Allah. A duk lokacin da aka karanta muku ayoyin Allah, aka muku wa'azi, to bakwaji. A yanzu kan mala'ikin mutuwa ya cika aikinsa game da Hassan, ya fitar da ran Hassan kamar yadda kuke gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ruha idza qubita tabi albasar. Ai rai a duk lokacin da ya fita daga mai shi, to idonsa za su bi shi.
shine yasa kamar yadda kuke gani a yanzu idanun Hassan sun hiranye. Dama Allah ya kaddara halittar ɗan adam da ababe guda biyu, gangar jiki da kuma ruhi. A duk lokacin da mutum ya mutu, wannan rai nasa shine yake fita daga jikinsa, sai ya saura gangar jikin kawai. Nan inda muke ganin Hassan lullube da fararen kaya, misalin ran nasa ne da ya fita bayan ya mutu. Yanzu ga Hassan nan sai makarkata yake yi, ya shiga wato domin ya shiga tsabon tsani na rayuwa ta bayan mutuwa, cewa da hayatul barzakhiyya. Ya shiga wato barzakhu kenan. Sai ga mahaifin nasa ya zo dan ya tashe shi daga bacci dan ko ya je yayi sallah. Yana ce da shi, Hassan, tashi ka je kai sallah. Ashe daga nan ran Hassan ya hita. Juya ya ga da yake masa, sai mahaifinsa ya ga cewa Hassan ya mutu. Shi ma Hassan din a lokacin ya tabbata cewa ya rasu. Tun daga mahaifinsa nan yana gani yana kuka akan gawarsa, amma bai da ikon yi masa magana, bai da ikon yi ma mahaifinsa wata ishara. Kawai abin da ya saura ga sauran 'yan uwan Hassan gabaki ɗaya da makwabta kawai su shirin wato kawar da gawar Hassan. Abin mamaki ga 'yan adam, duba ka ga duk irin yadda mutum yake da iko ko kuɗi ko masoya, da zaran ya mutu za ka ga ana rawar jiki aje wato a nemo wanda zai tafi ya nemo kyalle fari na likafani domin aje maza maza a kawar da gawarsa. Waɗansu kuma za a tura su je su gina rami, za ka ga kowa yana gaugawa aje a binne shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutanen kirki ya mutu, to mutanensa wato za su ɗau gawarsa su je da ita a makabarta. Za ka iske shi wannan mutumin kirkin zai ɗora cewa da mutanensa, ku yi gaugawa ku kai ni a masabkina, ku yi gaugawa ku kai ni a masabkina. Idan ko wanda ya mutu shaidanin mutum ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku yi kokarin wato rabuwa da gawar tasa, musamman dan cewa gawar cuta ce, najasa ce a cikin ku. Allahu akbar. Saboda haka ƴan uwa musulmi mu yi hattara, mu yi kokarin kyautata halayenmu domin gobe mu aikata alkhairi. Dan ko matukar mutum ya mutu, komi dukiyarsa, komi kudinsa, komi mulkinsa ko daraja, wannan farin kyallen shi kadai ne dai za a sa shi a ciki ko wata tabarma. Saboda haka wato ya taɓe a duniya da lahira duk wanda Allah ya bashi arziki, wata dukiya a duniya, kuma wato ya kasa amfani da ita a cikin aikin alkhairi har mutuwa ta zo masa. Da zaran ran shi ya hita, to likafanin da za a sa ai masa sutura takan yiwu ba cikin dukiyansa za a fidda shi ba, wani abokinsa ne ko dan uwansa da ma bai taba amfani da dukiyansa ba zai fi da kuɗi a aljihunsa ya sai masa kyalle na likafani a sashi cikin tabarma a je ai masa sutura. Dukiyan da ya bari kuma nan take za a rabe wa magada. Waɗansu daga cikin 'ya'yan nasa za su iya ɗaukar dukiyan nan su je su sha giya ko su yi zina ko kuma su kashe su wajen hanyar wata batsa da kuma ayyukan haramun. Matan da ya bari waɗansu maza su arme su kwana da su a cikin gidajen da suka kwana da su, watakila matalan ma da kakkwan da ita ba za a canza ta ba. Saboda haka mutane sai a yi hattara, ai amfani da dukiya a aikata alkhairi tun mutuwa bata zo mana ba. A nan garan Hassan nan ana nuno mana yana cikin mutane yana yawo, ‘yan uwansa kuma suna nan sun taru suna ta karatun Ƙur'ani domin nema masa wani sauƙi daga cikin azaban kabari. Amma shi Hassan ɗin ba yadda za a yi ya karanta ma kansa wannan Ƙur'ani ko karatun ya amfane sa, don ko tun a duniya Hassan bai taɓa karatun Ƙur'ani ba. Bayan sun kammala karatun Ƙur'anin, jama'a sai suka soma wato yi wa baban Hassan gaisuwa ta ta'aziyya. Mahaifin Hassan da sauran 'yan uwansa suna cikin juyayen mutuwar ɗan uwan nasu Hassan, suna cikin baƙin ciki. Amma Hassan ɗin ya hi su shiga cikin baƙin ciki kuma ya hi su jin wannan wahala da juyayen mutuwa, saboda a daidai wannan lokaci ne shaiɗaninsa yake zo masa wanda ya ruɗe shi a duniya, kuma sai ya ɗora yi masa ƙorafin cewa Hassan
sai shaidanin ya ce masa, Hassan, ka zo mana, ni ne amininka, ai ni ne abokinka a duniya, ka zo mana ya Hassan. صاحبي ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Ashe baka ji ba a cikin Alƙur'ani Allah maɗaukakin sarki yana cewa duk wanda ya kauce ma ambaton Ubangiji to Allah zai sa masa shaidani ya kasance abokinka, saboda haka aini ne abokinka ya Hassan. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kowane ɗan adam ai yana tare da wani shaidani wanda Allah ya haɗa shi da shi, wannan shaidani kuma yana masa umarni da aikata sharri. Sai sahabbai suka ce da manzon Allah, har da kai ya manzon Allah, kana da wannan shaidani tare da kai? Sai manzon Allah ya ce, amma ni nau Allah ya taimake ni ya muzan musulmi. Akan haka ne shaidanin da ya batar da Hassan sai ya zo masa yana masa izgili, yana ce masa, أنا من أطعته منذ سنين أتذكر لحظة أصبحت رجلا بالغا ومكلفا. أنا منذ تلك اللحظة لك رفيق، وفي كل مكان حيثما سرت أنت كنت أسير. أنا من أذقته حلاوة النصر بطاعتك لي، حتى استحوذت على عقلك وقلبك، فلم يعد سواي لك آمر وناهي. shaidanin ya ce, Hassan, ni ne shaidaninka, ni ne ke kange ka daga bin dokar Allah, ni ne na rudar da kai a duniya. Ai tun lokacin da ka balaga nike bayanka, ni ne ke kawata maka rayuwar duniya ga baki ɗaya. Duk inda ka kasance a duniya ina tare da kai, kuma kai ko kana mini da'a a ko da yaushe, har lokacin mutuwarka ya zo. Sai kuma shaidanin ya ci gaba da ce masa, أنا من عرفك بأصدقائك التائهين، وأنا من أطعته وضيعت فرض ربك في آخر يوم من حياتك. حسرتي حسرتي حسرتي. sai ya ce masa, ai a kowane lokaci tunda addini ya wajaba a kanka, tun lokacin da ka balaga nake tafi tare da kai, ina hana ka sallah, ina hana ka zuwa makaranta da sauran ayyukan alkhairi, amma ina kawata maka zina da shan giya da shan taba da sauraren kiɗa na music da sauran ayyukan saƙon Allah, kuma ni ne ke haɗa ka da malalatan abokai. أنا قرينك الذي أذاقك حلاوة المعصية وجعل النغمة ترن في أذنيك وكأنها نغم الجنة. يا مسكين، أما اكتشفتني طول تلك السنين؟ أكنت تظن بأنك حر وأن ما تفعله كان بإرادة منك؟ بل سولت لك نفسك ذلك، وكنت أنا من يقودك وأنت بلا شعور. الآن وقد رحلت عن دار الدنيا، ها هي الحجب تتكشف لك، وسمعك وبصرك وكل حواسك أصبحت حديدا، ولذا فأنت تراني، فماذا عساك فاعلا؟ وأنا لست سوى حقيقة عملك، فأين المفر مني؟ أين المفر مني؟ sai kuma shaidanin ya ce da Hassan, kai ne a duniya fa na ƙawata maka sauraron music na kiɗe-kiɗe, har ka kai inda in kana sauraron music sai ka manta da mutuwa, kana sauraron ta kana jin daɗi kamar wanda ya samu aljanna. Sannan kuma ka san da cewa ya kai Hassan, duk abin da kake aikatawa ni ne ke bayanka ina cusa maka shi, kai ko kana aikatawa. Kai dama mutumin banza ne, duk abin da kake kyama, gaskiyar da kake kin gani, to a yau idanunka za su bude, za ka yi gani na hakika, za ka gaskiyar lamari gani na kirki. Dan ko a duniya baka kasance cikin masu gani irin na basira ba, amma a yau ganinka zai yi kaifi, za ka ga gaskiya kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani. لقد كنت في غفلة من
هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وها هو جسدك ممدود على المغتسل وأنت تائه لا أحد يراك ولا أحد يسمعك لا أحد إلا أنا. والآن أيتها الروح فلتغتسلي بماء الحميم. amma Hassan yau ga ka kai ɗai baka da wani mai agajinka baka da kowa tare da kai ‘yan uwanka kuma ba abin da suka iya yi sai dai su shirya su zo su yi ma gawarka wanka za a yi wa gawarka wanka kamar yadda ake yi wa gawarwakin musulmi to sai dai kai wannan wanka ba zai amfane ka ba ba zai ƙara maka komai ba illa azaba duk kuwar da kake da zabure-zaburen da kake ba za su amfana maka komai ba ba mai jinka cikin mutane sai dai ni. Mala'ikun azaba sai su ce masa, ya ke wannan rai mai zunubi, yau ne farkon yini da za ki so ɗanɗanar azabar jahannama ta ruwan zafi, tun kafin ki shiga azabar kabari. عفوك عفوك ذق إنك أنت العزيز الكريم. A nan ana yi ma Hassan wanka amma ruwan da ake zuba masa kamar azaba kawai suke ƙara masa. Mala'iku na ce da shi, zuk ɗanɗana ka ji ya kai mutumin banza. عفوك يا الله عفوك رحمك الله رحمك الله عفوك لا إله ذق إنك أنت العزيز الكريم. ‘Yan uwan Hassan suna tsammanin sun yi masa wanka, sun sama masa wata rahama an yi masa turare, alhali wannan wankan bala'i kawai ya jayo masa. Tunda duk wanda ya mutu baya sallah, to ko da an yi masa wanka na gawa ko kuma aka yi masa sallah baya amfani shi, baya ƙara masa komi illa azaba. Yanzu kam ‘yan uwan Hassan sun gama wanke gawarsa abin da ya saura kawai sai su yi masa sutura su rika shi a gidan gaskiya. Mun san ko cewa duk wanda ya mutu kafiri baya sallah ko da an binne shi a makabarta ta musulmi to wannan ba zai amfane shi ba. A daidai wannan lokaci ko Hassan yana cike da tsoro da bakin ciki da fargaba na ganin inda za a kai shi, ganin cewa bai aikata alhairi ba a duniya. Baya buƙatar a kai shi a makabarta saboda azabar da ke jiran shi a can. Misalin Hassan a yau kamar misalin wanda ya je bidar kuɗi ne a wata ƙasa sai wata rana kwatsam aka ce masa ya tattara nashi ya komo gida alhali bai aje ba bai ba kowa ajiya ba baya da kotaro a hannunsa za ka same shi yana cike da bakin ciki a wannan lokaci yana cikin damuwa baya son dawowa a gida kamar haka ne misalin Hassan ya kasance a yau. Yanzu ‘yan uwan Hassan sun ɗauko gawar ta Hassan za su je da ita a makabarta, yayin da shi ko yana ta kuwa yana ce da ‘yan uwansa, ina ne za ku kai ni, ina ne za ku kai ni, ku mayar da ni a gida, ku mayar da ni a gida mana, alhali ba su gajinsa. Yana ce da ‘yan uwansa, ni ne fa Hassan, ya kaiwa ne, yanzu ina ne za ku kai ni ne za ku sa cikin wannan azaba, ba ku ganin wutar jahannama ga ta nan, ciki ne za ku sa ni, ya da Allah, kuma yadda ni a gida mana, kuma yadda ni a gida mana. Ko fa ku gani ne, wuta ce ke hita a cikin ramen nan, kuma ciki za ku sa ni, ku diba fa ku gani, wuta ce ke hita a ciki. Alhali ‘yan uwan nasa ba sa jin Hassan a lokacin da yake wannan kuwa, yake wannan saiɓi. Daga nan Hassan da ya lura da mutanensa ba sa jinsa
sai ya mai da al'amarinsa ga Allah yana kiran Allah, rabbirji'un rabbirji'un, ya Allah ka mayar da ni a duniya, la'alli a'malu salihan fi ma tarak, da na aikata alkhairi a cikin abin da ya saura gare ni na rayuwa. Dama Allah maɗaukakin sarki ya ce irin waɗannan mutane ko da an mayar da su a duniya to la'adu limanuhu an, da za su dawo ma miyagun ayyukan da suka kasance suna aikatawa ko da an hana su. Hassan yana cikin wannan saiɓi yana kuka, sai shaiɗaninsa ya dawo masa yana masa dariya da izgili, sai yana ce masa, ألم أقل لك sai ya ce masa, ashe ban faɗa ma ba, ashe ban faɗa maka cewa a yau dinnan za ka yi gani na haƙiƙa ba, za ka ga gaskiya ƙarara, za ka ga irin azabar da hannuwanka suka janyo maka. Ashe tun a duniya malamai ba su yi maka wa'azi ba akan wannan lokaci na cewa duk wanda ya mutu kafiri za a masa azaba. To a yau dandan yau za ka ga azaba, za ka ga abin da hannayenka suka aikata, gaskiyar da ka kasance can a duniya ba ka ganinta, waɗanda kuma suka kawo ka yau a kabari su ma wannan lokaci na zuwa gare su, za su ga irin abubuwan da kake gani a yau. Sai shaiɗanin ya ce masa, أما هذا الكلب فهو تجسيد لعملك السيء الأسود الذي كنت تتقلب فيه. kaga wannan kare da ke tare da gawarka, ai shine miyagun ayyukan da ka kasance kana aikatawa a rayuwarka ta duniya, su ne a yau aka siffanta da kare ga yanan tare da gawarka. Dama Allah maɗaukakin sarki ya siffanta kafirai da dabbobi, yana cewa ula'ika kal al'am balhum adal, ai sun kasance kamar dabbobi suke, kai sun ma bi dabbobin zama malalata da birtattu. Sai yana ce masa, wannan shine ababen da hannayenka suka aikata. هذا ما قدمت يداك، هذا ما قدمت يداك. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. Dama Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, duk lokacin da kafirai suka ga irin ababen da hannayensu suka aikata, za ka ji suna cewa, ya Allah, da dai ni ma ka mayar da ni turɗa, da dai ni ma ka mayar da ni turɓaya, saboda irin azabar da suke gani a gabansu da kuma irin ababen da hannayensu suka aikata. Yanzu ‘yan uwan Hassan sun iso da shi a kabarinsa. Hassan yana kallo, ya ga za a sanya shi a cikin wuta, don ko kabarin nasa yana ci da wuta balbalbal. Amma ‘yan uwan nasa ba sa ganin wannan wutar da ke ci a cikin kabarin. Alhali kuma shi Hassan yana ta kuwa, yana kubcewa, yana neman wato ya samu ya tsere, yana ce da su, kar ku aje ni anan, kar ku aje ni anan, ba ku ganin wuta ce ke ci, ba ku ganin cikin wuta ne za ku sani. Wannan shine ran Hassan yana ci gaba da kuwa, yana saifi yana kuka saboda azabar da yake gani a gabansa. Sai anan shaidaninsa ya dawo masa, sai ya ce da shi, هل ترى تلك الحفرة؟ ذلك بيتك الذي ستسكنه وحيدا، البيت الذي طالما كان ينتظر قدومك، سكانه الدود والدواب، ذلك هو القبر. sai mala'ikin azaba ya ce ma Hassan, duba a gabanka, kaga wannan rame shine masaukin naka wanda za a sanya ka a ciki a yanzu. Rame ne da yake jiranka yau da tsawon lokaci. Wannan rame kuma da kake gani yana yalle a saka ka a cikinsa, ko ya matse ka, ya murduke ka, ya kakkarya maka a wazu da sauran gaɓoɓin jiki. Saboda kana gani a wannan rame ne gaɓoɓin jikinka ga baki ɗaya za su ruɓe, za su tsutsa sanye saura su rududduge, ƙasanka su zan turɓaya, gashin jikinka ya karkatse, jijiyoyi su ɓace. Bayan wannan kuma a ranar kiyama idan Allah ya zo zai tayar da kai a busa ɗaya. Amma kafin wannan lokaci za ka haɗu da bala'i, za ka haɗu da azaba iri-iri cikin wannan rami, shine a cikin kabarinka. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهور. Yanzu Hassan,
kana ganin mahaifinka da sauran ƴan uwanka da makwabta da kuma sauran jama'a gabaki ɗaya suna ta ƙoƙarin su kammala suturar ka su binne ka a wannan kabari naka, shikenan da kai da su ta ƙare, za su komawa a gidajensu, a baro ka kai ɗai a kabarinka, daga kai sai abin da hannayenka suka aikata. Dama Allah maɗaukakin sarki yana cewa haƙiƙa za ku dawo mana da ɗaiɗai kamar yadda muka halicce ku. A nan Hassan yana ta kuwa yana neman taimakon Allah maɗaukakin sarki ya mayar da shi duniya don ya sake aiki na ƙwarai, amma sai Allah ya ce da shi sai Allah maɗaukakin sarki ya ce da shi kalla innaha hiya kalimatun huwa qailuha, ai wannan karin magana ne kawai da kuke faɗa da bakunanku amma ba za a yi aiki da ita ba. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun, alhali a bayanku akwai wani shamaki na barzakhu wato kabari kenan da zai hana ku dawowa a duniya sai kuma ila yawmil qiyama, ranar kiyama idan ta tsayu. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki yake ce duk irin waɗannan mutane da ke ganin azaba su nemi a mayar da su duniya don su sake aiki, ai ko da wani lokaci da za ta yi a mayar da su duniya ɗin la'adu limanuhu an, da za su dawo akan miyagun ayyukan da aka hana su aikatawa. Yanzu kam Hassan yana kallon jahannama kuru-kuru a gabansa, kamar yadda kuke gani mala'ikan azaba ya ɗaure Hassan da wata irin sarƙa ta wuta yana jansa zuwa ga azabar da ke cikin kabarin nasa na wuta, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa thumma fi silsilatin zarquha 70 zara'an fasluku, a ɗaure wanda yake bai yi imani ba da wata irin sarƙa mai tsawon zira'i 70 a ja shi da ita har yi zuwa cikin wutar jahannama, thumma aljahima sallu, sannan a tsunduma shi a wutar jahannama. Allah mai doni duniya, Allah ka cece ni, Allah mai doni duniya, Allah cece ni. يا حسن حسن لاهية لاهية حسن وش فيك حسن؟ وش فيك؟ وش فيك حسن؟ وش فيك صار حسن؟ وش فيك؟ يا أبك يا عيني، يا أبك من غفرة، أبك يا عيني، يا أبك من غفرة، أبا نجيك يا عيني كعيني، أبك من غفرة، أبا نجيك يا عيني كعيني. kamar dai yadda kuka gani ƴan uwa musulmi, irin wannan al'amari da yawa kana akan wannan bawan Allah cewa da Hassan, irin wannan takan iya samun kowane ɗaya daga cikinmu. Saboda haka abin nufi a nan kawai shine abin da Allah yake bukata da mu shine mu tuba zuwa ga Allah, mu tuba mu bar aikata laifuffuka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum khata'un wa khairal khata'una at-tawwabin, dukkanin bani adam masu aikata laifi ne, amma mafi alkhairin waɗanda ke aikata laifi zuwa ga Allah su ne waɗanda ke tubar masa. A wata faɗa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce man taba taballahu alai, duk wanda kaga ya tuba to tuban Allah ya tabbata a kansa. A wani hadisin kuma manzon Allah tsira da aminci yake cewa والذي نفسي بيدي لو لم تذنبوا لذهب الله تعالى بكم ولجاء بقوم يذنبون فاستغفرون الله تعالى فيغفر لهم.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da dai a ce dukkaninku mutanen duniya gabaki daya ba za ku aikata zunubi ko ɗaya ba, dukkaninku za ku bi bautan Allah ne da da'a zuwa gare shi kawai, to da Allah ya shafe ku daga doron ƙasa don ya kawo waɗansu mutane waɗanda za su aikata laifi, za su yi zunubi, bayan kuma sun saba ma Allah ɗin sai su dawo suna masu tuba gare shi, suna masu neman gafararsa. Saboda Allah maɗaukakin sarki shine al-gafurur rahim, wato mai gafara mai jin kai. Saboda wannan siffofi nashi su cika, tabbas dole sai Allah ya samu waɗanda suke saba masa a doron duniya kuma su nemi gafaransa, Allah ya gafarta musu. A wata aya Allah maɗaukakin sarki yana cewa ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya aikata wani laifi ko kuma ya zalunci kansa, bayan haka sai ya nemi gafara. Mai gida lahiya ko ta shigo min da gudu cikin gida. Wo gausa alheri ne. Alheri? Ke Makka. Makka? Idon ki idon Kaba. Ni da kaina. Ke da kanki. Duba abin da gausa ya ko muna. Gausu nawa? Takarda yake in kai Makka tare da ke. Mai gida alhamdulillah. Salamu alaikum. Da alheri. Amin. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yau ga gausu lahiya wurin kike. Makwabci alheri ne. To ka gani. Yanzu? Wanda ke kasashe turai. Shai ko takardan ga. Yake in kai Makka tare da wani gida. Allah ka san ko ya kai shi dadi. Ya kai ki shi dadi. Ka san zuwa Makka. Kira ne. Kai ko Makka. Ki murna mana. Mai gida ba yi murna mai gida. Ba ki murna? Tunda dai bara ai uwan Maryam sun ka tai mai gida. Ba a kula su ba sun wahalce. Wanda sun kai sun yi Allah wadda da su. Na yarda da wannan duka. Amma garin ga akwai agence albarka ina jin sunan wallahi in ka je can ka ba da kudinka ka ba da sunanka suna da mutane wanda suke gwada maka yanda ake haji dalla dibo uban gausu gani ya kore shi zo mu tai ba dai agence ba zo mu tai لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. To baban gausu Allah ya kai ku lahiya. والنعمة لك والملك لا. السلام عليكم. Salamu alaikum. Makwabci. Alhaji. Barka. Barka da zuwa Alhaji. Barka da gani. Alhamdulillah. Hajiya barka da zuwa. Lahiya. Lahiya lawa Alhaji. Makwabci na gode ma kore. Ko Alhaji. Sai ta goga damina jin su na kirci. Ko? Ka ko? Allah ya samu albarka. Amin Alhaji. Amin. Hakika kamfanin aikin hajji da umra na albarka kamfani ne da ke da dataccen tsari na kula da mahajjata. Kama da tun daga nan Nijar har zuwa kasar Makka da kuma dawowarku a gidajenku. Ga horon da ake baku na aikin hajji da umra domin waye muku kai. Kana za a kula da ku da kayanku zuwa filin jirgi da shigar ku jingin har zuwa saukar ku Jidda. Daga Jidda malaman kamfanin albarka za su ci gaba da kula da ku har zuwa a Madina tsawon kwanaki 7 zuwa 8. Za su nuna muku wuraren ziyara. A garin Makka malaman za su nuna muku hanyoyin aikin umra ta yadda za ku yi shi a sauƙaƙe. Bayan kun kammala umra sai kuma aikin hajji shi ma da nashi sharuɗa. Za ku samu cikakken bayani daga malaman kamfanin albarka da wakilansu na Ankadarar. Za su yi muku bayani akan babbar ranar nan ta Arafa da jifar dutsi da ake kira Jimrat. Kai, himma ba ta garago. Za ku samu kasat na bidiyo da CD da kuma kasat na radio domin ƙarin bayani a game da aikin hajji tun kafin ku tahi da harshen zabarmanci da Hausa da kuma Faransanci. Za ku iya zuba kuɗaɗenku na aikin hajji a jimilce ko a kaɗan-kaɗan. Don ƙarin bayani ku tuntuɓe su a kan wayan talfo 74 27 62. سبحان الله